A jama'a barkanku da wannan lokaci, sunana Kabir Abdulrazak Katsina. Zan dan wani takaitaccen bayani mai matuƙar amfani dangane da halin da kasuwa take ciki na DIF. Sofa na farko na yi takaici da ni banda wasu kuɗi na musamman wanda zan ƙara koma cikin kasuwa in ɗibi rabon da Allah ya sare mu mutane a yanzu, saboda domin kasuwa a wannan al'amuran duk da ke faruwa akwai dalilai wanda mutum sai ya zurfafa bincike da kuma al'amuran yau da kullum da suka shafi cryptocurrency zai fahimci inda aka dosa. Hakikanin gaskiya, idan kuka tuna tun lokacin da Elon Musk ya fara 'yan maganganu akan Bitcoin, ya fara diffing, so shi akwai abin da ya faru ne. Elon Musk ya kasance ɗaya daga cikin mutanen da ke mining ɗin Bitcoin sosai. Idan muka ɗauki kalmar mining, tana da faɗin gaske, za a daɗe muna labari a kanta. So in fact, duk miners ɗin da ke akwai a duniya na Bitcoin, su ake cema validators, su ne ke managing transaction ɗin duk da aka yi a blockchain na Bitcoin. So su ne ake cema proof of work. Proof of work suke kenan, shi ne ake kira da proof of work, ba proof of stake ba. So therefore Bitcoin suna da wani lada, minus nan mining din da suke ana biyan su, shine suke cewa block reward. Duk block din da suka yi mining za a ba su percentages. Abin da aka tsara a 2009 ana ba su kula da Bitcoin guda 50. Wannan block din za su share din duk wanda ya participating a wajen validating duk transaction da aka yi a blockchain akan wannan block din. So kuma sannan akwai wani tsari da aka dora Bitcoin shi, dama total supply din shi miliyan 21 ne. A 2009 zuwa yanzu akwai miliyan 18 da dan wani abu wanda ke circulation a cikin al'umma. Kuma shi hikimar shi, duk bayan wannan shekara 4, dama akwai table da aka tsara duk bayan shekara 4, lokacin daidai da network ya yi producing din wajen 210,000 blocks. Na jin kusan haka ne, 210,000 token, sorry, block aka yi creating a duniya. So a daidai wannan gaba, duk bayan shekara 4 za a raba wannan kyautar da ake ba miners, a cikin da ba su 50%. Kaga an rage supply na Bitcoin a cikin duniya, kuma wannan rage supply da ake yana daga darajar Bitcoin ne. Tsakanin 2009 zuwa 2013 ana samun wannan rago supply na Bitcoin a duniya ya ƙara tashi. Kusan duk bayan shekara 4 da an samu wannan rago supply din, saboda ai based on wannan block reward din, based on abin da ake haƙowa daga cikin abin da ya saura na Bitcoin a duniya. So ya yi daidai da 18 ga watan Mai 2021 ya yi daidai da wannan lokacin da ya ƙara cika wata shekara 4 da za a rage supply, za a rage wannan reward da ake ba miners. So ana ba da before 18 of May ana ba da 12.5 per block. Duk block ɗaya da aka yi mining a duniya yana da wannan block reward din 12.5. So Elon Musk, so dama mining Bitcoin yana da bala'in jan wuta. Sophisticated machine da ake amfani da su akwai wanda aka kirkira madan irin mining. So da aka raba wannan reward din ta koma 6.25, Elon Musk dan kalli wannan ya ga cewa akwai yadda damuwa, saboda riba ta kasa sosai drastically. In ba Bitcoin ya tashi ya ɗare yadda farashin shi yake a daidai wani lokacin ba, sannan shi sa ya ɗan yi wannan 'yan magana ya ɗan girgiza shi, kuma yanzu zai kuma ci gaba da ba fasa mining ɗin ne ba, kuma ba fasa sayan shi ba. Kawai abin nan yanayi ne na kasuwa, strategies ne na kasuwa masu tsoro, sai da din tabbas fokasin da ake mishi na to December ana tunanin ma zai kai 100,000, yanzu yana zai kai wannan lokacin insha Allah kuma zai kai. So suna ka mutane su kwantar da hankalinsu, supply din Bitcoin ya ragu daga 18 of May ya ragu. Saboda haka idan Allah sanya ba a samu panic sales ba, aka tsorata ba, da yanzu haka farashin shi ya wuce tunanin al'umma, kuma sannan mutumin ya zama influencer, kuma ana biye masa, shi sanya ma wannan al'amuran ke faruwa. But ina mai tabbatar muku da cewa
wa'anda duk suke rike da coins din su holding su ƙara. Ni yanzu ina takaicin da babu wasu kuɗi wa'anda in na ji ba haka zan gansu in ƙara tsinda ba su ciki. Takaici na kenan, da jikata zub din bai zaguwa. Saboda haka mutane su kwantar da hankalinsu, sa da kuɗi su ƙara, amma mutum ya affordin abin da ya san zai iya losing ba zai damu ba. Saboda ba financial advisor bane ina dai haskakawa domin a fahimci abin da ke faruwa a taswirar cryptocurrency. Kuma diba da ni ɗalibi ne akan wannan harka, sai dai a yi hakuri saboda iyayena na san za su saurari abin da nake faɗa. So gaskiyar zance wannan al'amari ba al'amari bane na tayar da hankali sauransu. Murna ce za ka yi yanzu ka cika jikarka ka dan saurara. In ka sai abu a dala 1000 yanzu da killa ka samu dala 300 ko 400. So in ka sai da me kai kenan kai asara. Kuma in ka sai da kai din kai kaɗai ka sai da ko mutane miliyan ɗaya sun sai da, ba zai hana kuma in ya miki ya wuce inda ka sai da ba, kuma ka kai asara. So daga mai holding so daga wannan shine kasa abin da ke faruwa. So daga dan kuma da wata ƙari shekara 4 saboda suna tunanin cewa za a gama mining din bitcoin a shekara 2140 lokacin zai zama zero, za zama da 21 million din duka an gama mining din su baki da. Sai dai miners a cigaba da ba su abin da ake ce ma transaction fee. So Allah